Hanya ku ya samu sauki. Ya tsoron kwana ne a cikin gida. Wanda ma da muka kai shi turken awaki. A can din ma bai samu. Ba da mama na waye ya Wa alaikum salam. Wallahi jiki da sauki. Lafiya ga wallahi kwana biyu. Wallahi jiki da sauki. Ana ta samun dai wannan. Muna dai ta so Allah ya da mu kai kwana kara ai mai. Ka fama da shi da kyar muka samu muka tsira shi cikin turken awakin nan. Ina sauki a cikin ku. Wannan. Ka faɗa ai sai sauki a cikin ku. Ba kai ba. Ba za ku da ba kenan. Kuma da kuke zuwa dubiya na rantse da Allah duk wanda ya ƙara dawowa sai na sauke mai wuya hankali kwance wallahi kenan ma dai kawai kuma dan bora ku lafiya kallo na rantse da Allah ba karamin aiki na bane in cire muku kafafuwa zai rabu da ku kuraya a haka